事，哎，麻烦你来。哦。爸爸，爸爸在阿拉，爸爸在哪里呢？我呢？在修那个房子，爸爸在阿拉，爸爸在哪里？ban san shi wannan ban san shi ba da shi zake a za a aure nake ba shi nake so ba ban yarda da ke ki aure shi ba wanda na kawo shi zake aura shi nake so wanda na kawo ban yi wa ban san wannan ban yarda ba ni ma sai ne wanda nake so shi nake so kuma shi za a aure da ke mai kudi nake so ba cewa wai talaka ya zo ba wani abun nan ke kwana kuka ki kwani kuma ina ta wahala na a mai kudi nake so wanda zai ban wani abu in ci in sha ke kuma ki ta hankalinki kwance ba ruwa na da wata hikima wanda za a zo a ci mini gobe da Allah ba baka hakuri a gobe ni ina da gobe ni wannan wanda nake so shi nake son ki aura shi zaki aura baba ni dai wallahi san shi ban yarda ba ban san shi ni ba san shi wanda na suke so shi zaki aura kuma shi zan kawo eh baba ni san shi ne ban yarda ba ta shi ma ki ta shi ki ba nuri ai kuma da kike mai ta cike shi kan ka daga din wannan magana ga da yau kan ka daga wannan magana baba ne ah baba ya yake ciki ne wallahi wallahi yake takawa tun da garin kan sai dai hankali wallahi ai baba abubuwan da sai nake cewa wallahi ya yake ciki ne wallahi ai ba ki wani kai hakuri kai ake a garin so ne ka cewa ba ki yare nan ma yanzu ne mata magana ta ma babban ta ina da sai nake so ma waje da kai dan mata magana ne wallahi ina kai ta ji magana tana kawo ta da kanya ka sosai okay to lafiya lawa matsala insha Allah yanzu ya shiki na zamu ji kin ga gane mu zila rawa ko alabas abu bashi kamar juma'a zai fi so kaga juma'a ranar zumunci ce manzo Allah ya so a yau ta zumunci rane kaga sai mu biki tsubi da duci dai kenan ya daya kai wa akwai karatun addini ai kai matsalar kan muna ajiye ka bata shi Allah ya ta kadaici to alo ba ni ko ni kasa ka ba su wannan masu kawo kwacilan mashuru yau koya aka yi ne ko su ma ta kare masu an fara gano su kenan ko ka ga kudi hakuri amma yau masu kwacilan ina an fara gano su an fara gano su kenan to ai mu dai halaka muke sayi mu ba barayi ba ne halaka muke sayi haƙƙin mu muke nema da sana'ar mu kowa ya sani dai ba wai ali a ali ya ake dawa yanzu nake cewa waya aka yi kwana jiya kun yi shiru wannan nan aka samu ta ya ake yi ne ala alo ne kai da ka samu ba da mu wanda kai ka san to la ya gyara ake ga garaman da alo faka faka a wuce wurin ku ga garama la ya ba ka da matsala a wuce na wacce wannan yawai yawai ya kai kasa ka sani yau yau ka sani yanzu wannan abubuwan haka da muke sayan su asara muke ba wani abu muke samu muke ka sani hawa kai ma Allah ke gari ka kai abin da ka sani ba Allah ka ba ka ga ramun bu wallahi ka hazi to kai ka sani ni je da wannan shi kadai ke gari ni duniya su kai nan malaka ni ma yanzu samu abin da zan samu ko yanzu sa abin da zan Yara is mil limit.
tare sun kafa gaskiya jiyara is bellin me tare kai sai da dandan gashin kafar da tai fice ko a cikin gida gashin kafar abba jiyara suna da dadin dandano gata da afki a cikin tukunya gata da sauki wurin tauna a baki ba tare da tsakuwa ba baban zaba ke gana daji akan ban san in ka kowace shinkafa a nan gidan ba ta jiyara shinkafa shinkafa ci wanda ke da dadin dandano gaya ba ta da tsakuwa shi yasa ke ganke kawo buhuna da yawa a gidan nan domin ba san ta kare gaskiya muna godiya da wannan jiyarai shinkafa da kake kawo mama a koda yaushe ga shinkafar da haji yake wa mutan gida jiyarai ce aka shinkafa yar farin jiyarai ce kai fice ko a cikin kasa jiyarai ce da alhaji har haji jiyarai ce wato ya dawo ma kenan ban san da shi ne ya zo ne muri ya kwanta dan ya raina mun wayo tashi dan ka dawo dan raina ma su ne ka samu wuri nan ka ka kwanta dan in san ka dawo ko gashi an ko ne na kawata akan to kuma yau yau din nan nake so a hito shi a kawo mani unguwa zan je inda kuma kafin in dawo an sawo an ko din an kawo zuwa zan yi je inda kuma ban dadewa zan dawo ina dawowa za a kawo mun zan an ci shi kai jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan bala'i da ne kama ta wani to kawai ina bacci na an ko ne nan kawan ta mun nan ba haka mun la nan ba dawo nan zaba ko wato wata musuwa da ne kama wannan kawai wallahi Ada orang kontak ni. Ada orang kontak ni. Tidak basuh pun. Ayam saya kira ini. Ah, saya masih kira.
kuma kullum ina karatu ba.